na aka ce sai da aka kama wajen mutum 11 da aka kamo 'yan luwaɗin nan ka bincika ka bincika mi ɗan luwaɗi ya haɗi gidan ɗan takarar pdp aka ba su zane hwari su yi luwaɗi a kai ne aka za mu zauna a jiha kamar da ce billahi lazi la ilaha ko akai ka taka doka ko kuma ka yi abin da ka ja ma jiha bakin suna wallahi sai na kama ka. Wannan abin yana da ban mamaki ƙwarar gaske shi yana gwamna yanzu ya fito yana irin waɗannan maganganun. To Allah ya kiyaye. Ba ni da shakkun wannan kuma duk abin da zai faru ya faru. Yanzu shikenan ina gwamna a zo ana luwaɗi a ƙasa a zo ana jiwa Qur'ani a masai a zo duk ta'addancin da ka sani da wani kaba'ira yana iya zamara. To Allah ya kawo da yin wannan gyaran ko ban jin tsoron kowa kuma zan yi wallahi. Kuma ko dan takarar ne je mun bincike kama ya luwaɗi wallahi sai na kama. To shi yasa daga cikin ta'addancin da ake a Zamfara akwai kashe mutane wanda ya fi luwaɗi da abin da kake magana. So wannan shine farkon matsalar da ya kamata ka fara magance. Ba mu ce luwaɗi ba ɓanna ba ne, ɓanna ne. Amma tunda yana cikin aikin da Allah ya turo ka kai a Zamfara, to farkon aikin da ya kamata ka fara yi shine magance matsalar tsaro da ta damu mutane. Wannan shine aikin farko. Ya kake ganin yanayin wannan zaɓe idan wannan lokaci ya ko ban jin tsoron kowa kuma zan yi wallahi. Kuma ko dan takarar ne je mun bincike kama ya luwaɗi wallahi sai na kama shi. Radi ko dan takarar ne bincike ya kama ya yi luwaɗi sai ya kama shi. Amma fa an kasa kamo turji da ya kashe adadin rayukan mutanen da ba za a iya kirga su ba. To kaga tunda akwai wani abu gobe ana iya haɗa kai da wasu yara ko wasu mutane a makala masa sharri a ce ai yayi kaza saboda kawai dan ya samu damar kama shi da wannan. Zan dawo ba ita ba kenan maganar ita kadai. Yanzu dan girman Allah wanda suke sauraron mu a matsayinsa na gwamna yanzu babba a jiha ya fito shi yake jifan wani da irin waɗannan maganganun. Shi ma wancan yanzu a matsayin ka faɗa min jefi wannan ba yadda mabiyan wannan ba za su ɗauki dutse su jefi wannan ba, ka faɗa min yadda ba za a yi wannan ba. Dan Allah ka faɗa min yadda ba za a yi wannan ba. Bayan ku da kanku sashen ku yana jifan sashe da maganganu marasa kyau. Wannan shine. So amma abun mamaki kamar yadda zan dawo zan yi bayani kuma mutane za su gani. Abun mamaki sai gashi shi wannan gwamnan da yake magana ya taɓa yin fa ɗan majalisa a majalisar tarayya. Kuma kowa ya san a majalisar tarayya ɗin nan wani lokaci akan samu wanda suke kai ƙuduri majalisa akan maganan auren jinsi, namiji a auri namiji, mace ta auri mace. Dala a lokacin da yake majalisa ya taɓa kai ƙuduri dangane da abin da ya shafi hatsari ko haramcin ko hana abin da ya shafi dokar auren jinsi a Najeriya. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace a matsayinsa na wanda ya taɓa yin majalisa ɗaya kenan. Abu na biyu, kwanaki shi wannan Dr. Dauda Lawan Dare lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauko mutane ya girmama su. Abin mamaki shi da yake wannan maganar fa daga jiharsa ne suka kwammace a hana Dr. Dauda Lawan Dare girmama wadda shugaban ƙasa zai masa, amma a daidai lokacin da an ɗauki irin wannan girmama an ba ɗan luwaɗi a matakin ƙasa, amma fa bai damu da an yi ma ɗan luwaɗi ba da mutanen shi, sai yanzu ne harkar luwaɗi ta dame shi zai iya magance matsala. Bari duka wa'annan ba magana ba ce nake yin ta magana wacce ba ta da dalili, magana ce nake yin ta da dalili. Wannan ba magana ba ce nake yin ta wacce ba ta da dalili, magana ce nake yin ta da dalili. Gashi wannan, ku kalla ku gani lokacin da shugaba Muhammadu Buhari zai ɗauki award ɗin ya bashi yana kallon shi, amma ba mu ji Matawalle ya ce ba
ma shugaban ƙasa bai kamata ba ya ɗauki award ya ba ɗan luwaɗi duk duniya na kallon shi. Sannan bai kamata ba abinda har ɗan luwaɗi ana iya ɗauka a bashi a ce daga jihar ku Zamfara ku miƙe ku ce ba za a ba ɗan jihar ku ba. Bari mu ga abin da yake, bari mu ga nan gurin, bari ku gani. Gashi nan. And then we have Samuel Aboyeji. Kun gan shi nan, gashi nan. Wannan shahararren ɗan luwaɗi ne, kuma bai ɓoyewa kan social media, kuma yana tallata abin, kuma yakan fito ya yi shigar mata da kwalliyar mata. Da aka zo za a ɗauki ɗan jihar ku a bashi award, kuka ce ba ku yadda ba a ɗauki award ɗin nan a bashi, amma sai ga ɗan luwaɗi an ɗauko an bashi sai ba ku damu ba. Sannan lokacin da aka ba wannan a matsayin ɗan luwaɗi, don Allah kun fito kun yi magana? Bari ku gan shi da kyau. Ka gani? Za ka ga da ya wuce ka kalla ka gani, kallon da shugaba Muhammadu Buhari yake mai. And then we have Samuel Aboyeji. Har ya ƙure shugaban Muhammadu Buhari yana kallon shi. Shi yasa a wancan lokacin muka ce wanda suka kawo wannan mutumin aka ba shi award, to lalle yadda aka yi anwan shugaban ƙasa rufa-rufa an ha'ince su. Da aka an ha'ince shi, da aka zo aka yi wannan, sai ga shi daga jihar ka ne Zamfara mutanenka suka fito suke cewa sun yi murna da shi da ta Dauda Lawan Dare aka hana shi wannan award ɗin, amma kuma ba su yi baƙin ciki ba da aka ɗauka aka ba ɗan luwaɗi. Bari mu ga abin da yake faɗa a nan gurin, gashi abin da wannan yake faɗa. Ina yin ma Gashi. yan uwana 'yan jarida barka da zuwa wannan taro mai muhimmanci. Wannan a matsayin jam'iyya mun kira wannan taro ne domin mu yaba ma mai girma shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari dangane da cire sunan ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP da aka yi daga cikin wayanda aka ba National Merit Award. Wannan Wanga nan fa wannan sun kira taron 'yan jaridu ne za su yi wa shugaba Muhammadu Buhari godiya dan an cire sunan shi Dauda, Dr. Dauda Lawan Dare, an hana shi wannan award ɗin. Amma fa ku manta fa an ɗauka fa an ba wanda yake ɗan luwaɗi ne, ba na tuhuma ba, na tallar harkar a duniya, tallar da ba wanda ke shakka, amma fa ba su damu ba fa. Bari mu ji maganar da yake. Duk al'ummar da ke wannan jiha ta Zamfara tun 2020 dan takarar gwamnan jam'iyyar PDP Dauda Lawan Dare yana fama da ƙarace-ƙarace da tsare-tsare a dukkan hukumomin cin hanci da yaƙi da almundahanar dukiyar al'umma ta wannan ƙasa ta kunshi daga EFCC zuwa ICPC domin karkatar da kuɗin da suka yi na ma'aikatar man albarkatun mai na tarayya lokacin tsohuwar minista gida Dizani Alison Maduke, wanda tare da shi aka karkatar da wayannan kudade. Kuma mu a jam'iyyance mun san wannan suna nashi an yi smuggling din shi ne ba tare da sanin tantancewa ba, da kuma dukkan shugabanni wanda wannan gwamnati ta Janar Muhammadu Buhari ta dora domin ganin cewa an zabo mutane masu muhimmanci wayanda a bangarorin da suka ayyuka ko kuma inda suka ba da gudunmuwa a siyasance ko a ilmance ko a aikin gwamnati sun yi abubuwa masu muhimmanci, wanda wannan ya nuna cewa gwamnatin mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari yakin da take da cin hanci da rashawa tana yin shi a kowane bangare, wanda a kowane mataki duk inda ta shigo ta ga inda ke da matsala ba za ta yadda ba. Kuma mun yaba ma waɗanda idanun suka kai ga wannan suna lokacin da ake ƙoƙarin tozartawa da cin mutuncin al'ummar jihar Zamfara, domin bashi wannan karamawa an zubar da kima, domin duk mutumin da ba yana da questionable character musamman a bangaren tattalin arziki wanda suka rusa tattalin arzikin ƙasa kuma tare da shi, so muna ganin cewa wannan aiki da suka yi sun yi daidai kuma yaba musu, kuma muna kira gare su da su cike gaba da irin wannan aiki. Haka zalika za mu ci gaba, jam'iyyar APC a jihar Zamfara za ta ci gaba da ba da cikakken goyon bayanta da gudunmuwa da mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Mutawalli Maradun
ganin cewa an mara mai girma shugaban ƙasa janar Muhammadu Buhari baya wurin yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda wannan zai sa a samu shugabanci nagari kuma a samu shugabanni nagari wanda za su taimaki al'umma da kuma kawo ci gaba mai dorewa a wannan jiha. Haka zalika muna yi mai girma shugaban ƙasa godiya da kuma fata alkhairi bisa zaɓo waɗansu muhimman mutane a wannan jiha domin sa su cikin jerin wanda aka ba wannan karramawa ta ƙasa baki ɗaya. Da wannan muke fatar kuma shekaru masu zuwa a sake zakulo waɗansu yadda suka cancanta a ba su irin wannan karramawa ta ƙasa, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. To ku duba ku gani, wannan fa a wancan lokacin aka yi wannan, kamar yadda muka faɗa muka ce gashi an zo an ɗauka, kuma duk zan sake dawo da su da maganganun shi, sannan daga ƙarshe maganar